gadin ne Ni ne mai kula da zirga-zirgar jama'a da ke a cikin motar. shiga da fice kamar yaya ni nake kula da CCTV ɗin motar da gaba ɗaya Ni ne kula da CCTV hoton ɗin gaba ɗaya. da fi su da iya Ni ne kula da CCTV hoton ɗin gaba ɗaya. shin ita CCTV ɗin ta kula kawai take kallon abu da ke faruwa ko kuma tana ajiye sako ne in ana da buƙata daga baya a bibiye shi haka ce in kana ajiye mana sako In tana ajiye mana sa. ka san wa'annan na taɓa ganin su Na taɓa ganin su. a ina sun zo sun kama ɗaki a hotel sun taɓa zuwa sun kama ɗaki a hotel Sun taɓa zuwa ne sun kama ɗaki a wata yau. da yaushe ranar wata juma'a ne Ranar wata juma'a ne. ranar wata juma'a da yamma har suka yi rigima muka raba su ranar wata juma'a ne da yamma har suka samu sa suka yi rigima maka raba su a raba su da yaushe Ranar wata juma'a ne da yamma har suka samu saɓani a wata yau. Mu ne ma muka raba su. ta ina ka gan su ta cikin CCTV Cikin CCTV kyamara. a rage ta ta cikin CCTV kamar haka Cikin CCTV kyamara da na su. da bari in yi su mutum da fi zaɓe Ta cikin CCTV kyamara da na su. to me yasa hukumar 'yan sanda suka binciki CCTV din amma babu da wannan ranar juma'a 15 ga watan Nuwamba a kan shi za ka ɗan yi murya ka za ka ɗan yi shock kaɗan sai ka ce a'a na fito ne zan so a abinci na gansa a yanzu sai shi na shigo A'a, na fito ne na karɓa abinci a reception. Na gan suna shigo. za ka kalli ɗan kallo an ɗan fara